sautin Malam Mamman Shata. Na mai magana shi sha kan ta gaya wani. Niyya Alhaji Mamman Shata, niyya cikamakin mawaƙa. Kai ake da Allah ba. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
kenan za
zai yi zai bakan damiya bakan damiya bakan damiya a yi haƙuri da mu ba bakan damiya ba volunteer da Allah sa da kujeru guda uku a nan kujeru guda uku yawa sana ya bakan damiya mun ji waka